harkar tsaro a ƙasar nan ta taɓarɓare. Rai abu ne mai girman gaske a wurin kowane ɗan adam mai hankali. A ce kullum an kashe kaza, kullum an sace kaza, wannan ko a gunguwa ɗaya ake yi tila mutane hankalin su tashi, bare abin nan yana nema ya zama ruwan dare. A sanadin wannan ya sani na zaman nan shekara 3 da muka yi a majalisa, an sha kawo ƙudiri na aikira duk sanda aka yi wani gagarumin kisa ko ta'addanci sai an zo an kawo a majalisa, an yi jimami, an tashi, an yi addu'a, an jajanta, an yi ƙudiri da a kira gwamnati lalle ai wani abu. Wallahi an yi wannan sau shurin masaki. Ta kai gama shekara 2 da suka wuce 2020 kai yayi zafi matuƙa, sai aka zata a majalisar dattawa aka kirawo shugabannin security, irin gayyatar da majalisar dattawa da ta wakilai kan yi din. Muka kirawo shugaban 'yan sanda, shugaban sojan ƙasa, shugaban sojan ruwa, shugaban sojan sama da kuma uwa uba shi chief of defense staff wanda yake jagoranta su, da national security advisor mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Aka duba cewa to me matsalar ku ne? Suna buƙatar kayan aiki, suna buƙatar yawan ma'aikata, suna buƙatar walwala. Aka ce to gwamnati ku rubuto me kuke so. A shekara ta 2020 shugaban ƙasa ya kawo buƙatar $1 biliyan. A lokacin nan za ka iya cewa $100,000 wajen 3 ko 100,000 wajen 4, ba a rage kokobo ba. A shekara ta 2021 aka sake samun waɗannan abubuwa, majalisa ta sake tunzura. Iya sani na a shekarun nan 3 babu bukata ta kuɗi ta tsaro da aka kawo daga ɓangaren gwamnati wanda aka rage kotaro a majalisa. Duk abin da aka nema an bada. Abin da aka nema an bayar. To wannan matsaloli suka yi yawa. To shine Litinin da ta wuce sai aka fidda wani faifan bidiyo ana dukan waɗanda aka kama na jirgin nan. Fasinjojin jirgin ƙasa. Sannan aka ce an zo an kashe sojojin brigade of guard da suke kare fadar shugaban ƙasa. To sai aka zo majalisa ran Talata. Ana fara zama da yawa suka hankoro cewa lalle sai a zo a sake koma maganar nan. Kuma hukumar wato tsaro ta SSS suka fidda sanarwa cewa masu ta'addancin nan fa suna nan sun fara shigowa Abuja. Tunda Abuja da kewaye ma an fara fuskantar hare-hare. Saboda haka mutane su ƙara lura. Kuma aka zo aka sake wani fari, aka je kuje din nan, aka yi wato kace-kace da gurin nan. Gidan yari. Ɗaurarru wajen 800 suka fita. To kuma har suka ci karansu ba babbaka. Har yanzu ba a fitar da sanarwa an kama mutum ɗaya daga cikin da suka yi wannan ta'addanci ba. To wannan sai ta daɗa tunzura mutane. Da aka zo majalisa aka ce shugaban majalisa lalle sai ba a jingina komai a tattauna wannan matsala. Ran Laraba aka zo aka zauna, ya ba da dama, ina jin alalace ba za a rasa mutum 50 da suka yi magana ba. Awa mu 3. Yan jam'iyya ɗaya ko kuma? A duk mu gaba ɗaya ba ma maganar jam'iyya. Sai ma da kowa ta zai ce maganar nan fa tare ce da rayuwa, kowa ya jingine maganar jam'iyya. Kuma shawarwari iri-iri. Wasu suka ce a kirawo shugaban kasa, aka ce wannan ma ba za ta canja zani ba. In aka ce a kirawo jami'an tsaron, a ce mun kira su sau nawa. 'Yan uwanmu na House of Rep majalisar tarayya sun kira su sau shurin masaki. Duk wani shawarar aka jingine. Sai aka zo da matsaya guda kamar 3. Na farko, a rubuta takarda kuduri a zartar a aika wa shugaban kasa cewa muna yin maka tuni shawarwarin nan da aka rubuta rahotanni na musamman a shekara ta 2020 duk wata matsala an fito da ita da kuma shawarar da za a warware ta, hanyoyin da za a magance matsalar tsaro. Shekara 2 da suka wuce aka aika shugaban kasa. Kowa a ɗakin nan yi ittifaki, babu wata shaida da ta nuna cewa an yi aiki da wannan kuduri da aka aika. Saboda haka aka ce lalle a ɗauko wannan shawarwari da muka bayar da kuma wanda aka bayar daga majalisar tarayya, president shugaban kasa ya waiwaye su kuma mu gani a aikace an fara aiwatar da su. Sai aka ce to ai yin wannan kaɗai bai isa ba, so gaba ta biyu sai aka ce a bada wa'adi.
amma wa'adin mu ga an fara aiki da su irin abin nan na cewar kare ya ce gani a gani shi ana biki a gidansu ya ce a gani a kar to muka ce a aika masa a waiwai wa'annan kuduri wasu suka ce a ce nan da wata 3 a ga me zai yi, wasu suka ce nan da wata 2, wani ya ce nan da wata 1, wani ya ce nan da sati 4, wani ya ce nan da sati 6. aka yi ta wannan muhawara nan ma aka amince. nan ne aka ce wa'adin sati 6 kenan. Yawa to nan ma aka yadda wa'adin sati 6. To sai wasu suka zo da shawara, to idan wa'adin ya yi ba a ga ya yi motsin komai ba wata shaida da aka ga shugaban kasa ya fara aiki da wannan shawarwari me abin yi. Wasu suka ce in wata sati 6 nan ta yi ba a ga hujja gamsasshiya ba a aika masa da saƙon za a fasa ɗan ba na tsige shi. Wasu suka ce a'a a ba shi wa'adin amma a ƙara da sadar cewar idan sati 6 ya yi ba a ga komai ba za a ɗau mataki na gaba. Ka ga bambancin abubuwan biyu. To wane irin mataki ne? Wato a ce kai tsaye za mu aiko ba da takardar tsigewa. Wasu suka ce a'a kar a kawo magana tsigewa domin magana tsigewa akwai dai matakai da yawa. To a nan ne aka ta samun dambarwa. Wato wani abin sha'awa ba suna za mu kama ba domin taro ne muka yi na ɗaki, amma abin da nake tabbatar maka wallahi Malam Ibrahim wanda ifara tashi ya ce a rubuta cewa za a rubuta wa shugaban ƙasa saƙon tsigewa wallahi ɗan APC ne. So daga ɓangaren ma masu rinjaye ya fito. Wanda ya goyi bayansa wallahi wanda ya goyi baya billahi azim ɗan APC ne. Wannan zance ne na ɗaki. Da zama ne na dandamalin wanda ake a waje a bainin jarida da kowa zai ji, amma tunda a ɗaki muka yi don nasa mutane su sani maganar a sa kalmar a tsige ba bangaren masu hamayya bai su suka faɗa. To ka san tunda ba ƙuri'a aka jefa ba shugaban majalisa in ba an kai matsawar a yi ƙuri'a ba shugaban majalisa yana aunawa ya ga wani ra'ayi ne ya fi rinjaye sai yanke hukunci. To da izo bayan an buɗe ƙofa an dawo shi shugaban majalisa sai ike rahoto ga bayanan jama'a ko ga duniya ma za a ce a zaman da muka yi muka kulle ƙofa muka ce ku fito waje mun tattauna al'amura kaza da kaza na tsaro na tattalin arziki na waye mun zartar da kaza da kaza da kaza da kaza. To da ya zo wannan gabar ƙarshe ya bayanin cewa za a rubuta wa shugaban ƙasa takarda ko kuma majalisa ta yi ƙuduri lallai shugaban ƙasa ya duba waɗancan abubuwa da muka bashi tun a baya kuma ya fara wani abu kai an bashi wa'adi na sati 6. To sai ya tsaya iyana bai an bato batun tsigewa ba kenan. To ai daman batun tsigewa wato an samu rarrabuwar kai don haka in za ka wa shugaban majalisa adalci shi ne da wuka da naman da izo zai kawo zai faɗi report ta yi ya lura cewa masu cewa a ba da tsigewa ba su ne da rinjaye ba da ya tsaya iyanan shi ne sai shi shugaban marasa rinjaye sai ya ɗaga hannu abinda ake kira point of order. Za a ja hankalin majalisa ya ba shi dama ya miƙe shi sanata Aduda wanda shi ne shugaban marasa rinjaye ya ce ya shugaban majalisa kayi ƙwangen abin da aka tsayar ba haka aka tsayar ba domin ba a ƙarasa labarin ba sai aka rashin sa akwai doka ta majalisa in za ka zo ka kawo point of order ko ka ja hankalin shugaba akan wani al'amari sai ka nemi damarsa sai ka je ka gaya masa akan me sai ya amince ko bai amince ba sai ka je ka ce zan yi wata magana sabuwa wadda ba ta cikin order paper to sai yi amfani da wannan dama sai ce to ai ka saba dokar baka gaya min me za ka faɗa ba ya sullube ta nan sai ce saboda haka point of order ɗinka ya haɗu warwar. To wannan ita ta tunzura marasa rinjaye shugaban marasa rinjaye ce duk ku fito mu fita. To me makomar wannan zama kenan yanzu? Ai shugaban majalisa in ya auna ko suwaye suka fita idan ya auna cewar zaman da aka fara an sami iyaye wanda ake tattaunawa ba ya tsaye da majalisa. Me matsayin wa'adin to yanzu ga shugaban kasa? Ya ci gaba
a yadda tun da hukunci dama ai abin da shugaban majalisa yanke ne, ko kana so ko ba ka so sai dai nan gaba za ka iya dawo da wannan magana. Daga dai abin da majalisa ta yanke shine za a rubuta wa shugaban kasa kuduri da lalle ya waiwayi waɗancan shawarwari, kuma an ba da tsawon sati 6 lalle a gani a kar. Ko gashi kun tafi hutu kuma ana maganar wa'adin sati 6 idan wannan lokaci ya cika ya za a yi? Ɗayan biyu ne, shugaban majalisa da shugabanni suna da iko ko dai su kirawo emergency a zo a zauna, ko a bari sai sanda majalisa ɗin ta dawo. Mataki na tsige shugaban kasa abu ne da ke da ɗaukar lokaci, kuma in aka duba abin da ya rage a wa'adin nan, shin wannan barazanar ma da wani tasiri da za ta yi? Wani na ganin zancen ɗaukar lokaci duk bai taso ba, in har akwai dalili da sanadin yi. Duk magana ce ta kwanaki ma ba an tsitsige gwamnoni, an tsitsige dubite gwamnati cikin sati 1 sati 2, ai matakan duk iri ɗaya ne. A fahimtar ku to me yasa dukan ku yan majalisa kun amince da abu, amma in aka fito wasu misali a bangaren masu rinjaye sai ga ba sa son fitowa su faɗi abin da suka faɗa asiri? Wannan kuma kowa da irin tunaninsa, amma ni na ganin wato ba girma ba ne. An ce majalisar dattijai, dattijo shine abin da ya faɗa a ɗaki yadda zai iya tsayawa a kansa a fili cikin jama'a, shine adalci. Amma abu ɗaya dai da nake tabbatar ma shine wallahi a zaman nan da muka yi na ɗaki babu mutum ɗaya da bai yarda cewa akwai matsala ba, kuma kowa ya yarda lalle a zaburar da gwamnati ta ƙara ƙaimi. To gashi bangaren shugaban kasa sun fito suna sukar matakin da marasa rinjaye suka ɗauka, suna maganar kawai suna yi ne dan duniya ta ji su, kuma in har suna son haka kamata ya a karkata ga abin da zai samar da mafita a ƙasa, ba irin wannan batun tsigewa da ta da hankalin gwamnati ba. Me za ka ce kan wannan? To I think wato duk mai wani ra'ayi ya kamata ya san demokaradiyya dai dama ta gaji kalubale. Dan mutum ya fito ya yi kalubale, ni abin da nake kallo maimakon a fito ana cewa kawai an yi ne dan a tada kura ko dan a wata rigima, a'a, wanda ya fito yana cewa da kai ga gurin da nake gani ya kamata ka gyara, ni zan ce madalla na gode, ni da kai mu zo mu kalli menene kai tunaninka. Kuskure ne ma mutum ya yi tunanin cewa gwamnati ba ta wani hoɓɓasa. Akwai sanda shugaban kasa ya wani comment yi ce service chief they are doing their best but their best is not good enough. Wato kamar mutum ne ka ce ni da yake malam makaranta ne, in samu ɗalibi in ce kana da ƙoƙari amma ƙoƙarin nan naka har yanzu bai kai ayaba ba. Ta yi yana da ƙwazo, yana ta karatu, yana ta assignment, amma ya kasa cin jarabawa. To kaga ai daidai da wannan ne kusan abin da ya faɗa kenan. Yace ya yarda jami'an tsaron nan suna iya ƙoƙarinsu, amma ƙoƙarin nan nasu har yanzu bai kai dandamalin ayaba ɗungurungun ba. Shin ku kuna da yakinin shi shugaban kasa yana ankara, yana sanar da duk abubuwan da ke faruwa ne? Tunda a baya-bayan nan an ambato gwamnan jihar Kaduna yana cewa shugaba Buhari bai san ma barazanar da 'yan bindiga suka yi cewar za su sace shi ba, bai san maganar ba har sai lokacin da ya haɗu da shi, duk ko da bidiyon nan ya riga ya karaɗa ko ina a intanet. To abin da ya sa ni zan gamsu, kuma na tashi a zaman da muka yi a majalisa na faɗi wannan cewar ba wanda zai gaya mana cewar shugaban kasa bai san me ake yi ba, ba zai yi ba. Na kawo misali a majalisar na ce akwai mu former governors mu 17 ne, duk sun sani. A matsayinka na chief security officer kullum sai SS sun rubuto mana report kullum ne. To in dai za a rubuta wa gwamna kullum, ban ga dalilin da za a sa a ce wai shugabannin tsaro ba sa kai wa president report ba. To amma yana kaiwa ga teburinsa tun da sai an bi wasu matakai. Ba wasu dokan matakai, ni dai sani na kai tsaye ake kawo wa ofishin gwamna, ba wani zance a kai registry security report, ba a kai shi registry. Na tabbata suna rubuta, kuma akwai national security advisor, in ma shi suke kaiwa ya tattara ya kawo. Daga sanin da ne wa tsarin aikin gwamnati, ofishin president yana da rahotanni na security. Allah ana bari ya karanta duka da kansa, wani ne yake karanta ya masa bayani, a'a baya shi ke yi ba, wasu ya wakilta suke dubawa su yi masa aikin, wallahu alam.